kwamishina nan. Gwamna Ahmadu. Ahmed Ala Borobe sannan. Gwamna Ahmadu. Dattijo mai halin kwaran nan. Gwamna Ahmadu. Mai tausan tallakawa din nan. Gwamna Ahmadu. Jigo gefe na ilimin nan. Gwamna Ahmadu. Shi ne yace na yau wakar nan. Gwamna Ahmadu. In wa gwamnan Mu'amadin nan. Gwamna Ahmadu. Mai adalci abin nufin nan. Gwamna Ahmadu. Da baba alunawa makunnan. Gwamna Ahmadu. Zaki mai firgita su din nan. Gwamna Ahmadu. Yau dai ka cika shekara biyu. Gwamna Ahmadu. Murna muka yi we wish for you. Gwamna Ahmadu. Insha Allah uban marayu. Gwamna Ahmadu. Sai ka karar da tenuwa biyu. Gwamna Ahmadu. Maje gaba da gwamna Ahmadu. Birni da ƙauyuka duka an musu ayyuka. Gefe da tituna da ruwan sha muje duka. Gefe tsaro kwarai tabbas gwamna ya riga. Gefe na lafiya an inganta ayyuka. Gefe na tsabta gashi gari ya haskaka. Birni da ƙauyuka sololi an saka. Gefen ma'aikata salari ya haɓaka. Zance ake na ilimi kai kun ji dudduka. Domin kwamishina na nan na ta ayyuka. Gefe na ilimi Sokoto mun yaba maka. Domin muna da jigo mai kula da ayyuka. Warzun kwamishinan nan Profesa shi ne ya ce na yau waƙar nan ta shekara biyu. 08058102193 daga Atiku ita ja ku sha saurare lafiya. Sannu kai nuwa ja gaba gwamna Ahmadu. Yanzu Sokoto ka gyara da shekara biyu. Popular support wani mahani kana nan. Insha Allah sai ka kare tenuwa biyu. Sannu kainuwa ja gaba gwamna Ahmadu. Yanzu Sokoto ka gyara ta shekara biyu. Popular support wani mahani kananan. Insha Allah sai ka ƙara tenuwa biyu. Ai da fari sarki Allahu zan kira. Lallai, Wanda shi yawan baiwa ta kirkira. lallai, Ya rufa asiri yammin da
su firgita, wanda har da kura ta san Muhammadu. sannu kainuwa ja gaba gwamna Amadu, yanzu Sokoto ka gyara ta shekara biyu. Popular support ba wani mahani kananan, insha Allah sai ka ƙara tenuwa biyu. Zani je na gaiso gwarzo na tambuwal, Lallai, Baba Umaru namu na gwari social. lallai, Sannan ginshikin duk tawaga ta tambuwal, lallai, kun ga shugaba jagora su bishiyal. lallai, Baba Umaru jigun duka tambuwal, har cikin garin Sokoto baba ya rike duwa. sannu kainuwa ja gaba gwamna Amadu, yanzu Sokoto ka gyara ta shekara biyu. Popular support ba wani mahani kananan, insha Allah sai ka ƙara tenuwa biyu. Jinjina nake yi gun mai gida duka, Lallai, Baba Ahmed mai hali na arzika. lallai, Ya waje farfesa mun yaba maka, lallai, ga kwamishinan ilimi na jiha duka. lallai, Ba kwamishinan da ya kai baba ayyuka a cikin garin Sokoto har da kewaye